Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci ina nan Arewa Media Gallery inda shi Sani Liyaliya mawakin Sambisa mai kuma rubuta ta yake gudanar da ayyukansa na waƙoƙi. To a yau dai da muka ji labari zai gabatar da Sambisa ta hudu bayan yayi ta daya, ta biyu, ta uku duk sun karbu. To a yau ne yake shirin cewar zai fitar muku da ta hudun, shi yasa muka yi tattaki domin mu zo mu ga yadda yake gudanar da wannan aiki nasa. Sani Liyaliya barkanka da wannan lokaci. Masha Allah, ina godiya sosai. Sani, me zaka ce dangane da ita wannan waka ta Sambisa ta hudu? Baya ga waɗansu mutane da dama da kuma sauran masu kallo sukan yi tsammanin cewar a Sambisa ta 1 da ta 2 da ta 3 Basira ka zuba Basira iya Basira suna kallon cewar kamar a iyanin Basira ta Basira ta gare. Eh to ya yanayin yadda zaka yi wa masu sauraro ƙarin haske dangane da yadda kake gudanar da ita ainihin wannan waka ta Sambisa? Haske ne to alhamdulillah ala kulli hal. Mutum karewan Basira kamma bata taso ba, bara ma ta taso ba insha Allah. Sambisa dai Allah ya bamu hikiman tsara wannan waka kaman a wasa, Allah cikin ikon shi kuma gashi ta karbi fiye da yanda muke tunani. To kuma mun yi na farko, mun yi na biyu, mun yi na uku. To alhamdulillah Allah ya kawo mu mataki a halin yanzu mun yi na hudu, wanda har kun zo kun samu ma ina cikin aikin ta. Yawwa. To hakika Sambisa dai har ga Allah ta nishadantar da al'umma fiye da ni yanda na yi tunani. Ta nawa kenan? Sambisa na farko da na biyu da na uku duka ta nishadantar da al'umma yanda ake so. Yanzu a misali kamar Sambisa na farko, kaga yayin da muka tsara labarin shi saurayin ya bibiye ta ne a lokacin da ya ganta bai san daga ina take ba, ko ba haka ba? To ana nan kuma da ta fahimtar da shi fa, to ita ba ga inda take idan har yana son ta aje ayi auren, to kaga ya nemi mafita da tsiya-tsiya. Ko? To sai muka zo mataki na biyu wanda ita kuma ta gagara hakuri, ita fa dole batun da ya ce yana son ta. Eh dan wannan barkwancin da ya mata ya bata dariyar na tsoritin da ya gagane, to ita kuma sai Allah ya rabce ta da san shi a labarin kenan, ba a zahirance ba gaba. So an zo mataki na biyu ta bibiye shi, ya kara neman mafita ba ya samu, ya sha da kyar anan. Sai muka kara tunanin na uku. To na uku kuma yaya zamu yi, tunda jama'a suna son abin nan kuma yana nishadantar da su. To shi ne na uku ma fa, nan ma Allah ya kara kawo ta hikiman, muka kara kirkiran abin da zamu yi domin ya gamsar da mutane a dai layin wakan Sambisa. To ana nan nan ma aka dama har aka zo tasha. To a tashan ma nan ma aka yi rikici. To Allah cikin ikon shi dai, Allah ba mu nasara muka kirkira abin da dai dole sai ya shiga mota. A halin yanzu an shiga mota, an kama hanya. To yanzu ita wannan taudin da ka zo ka samu ina yi, ita kuma a cikin motan ake an kama hanya ana tafiya. To shi ne muke wa masu kallon albishirin cewa in Allah da wannan na hudun ita ma tana nan tafi kwanan nan. To yanayin nishadantuwa da barkwancin ita cikin wannan wakar, ina kwatanta shi da waƙoƙin baya. Shin ita ma wannan din tana da ainihin nishadantarwa da kuma kayan barkwanci a cikinta? Insha Allah, ita wannan na hudun a yanda na tsara ta, to gaskiya da dama wanda suka ji ta a rubuce kafin na rera ta, da wanda kuma suka ji ta a lokacin da na zo ina rera, kai ma ai kai dariya da kazo gaba. So ni kaina wataƙila zan iya ce ma ta fi mun ta farko, ta fi mun ta biyu, ta fi mun ta uku, ka gane? Saboda ka san duk abin da aka ce maka mutane sun karɓa, to kokari kake na gaba, ka gane? Ka ninka musu. To wacce zuma za ka ɗan lasawa masu kallonmu domin su bibi ita wannan waƙar, domin su yi azama wajen nemanta da kuma dakwar lokacin da za a cire ta? To shi kenan, bari na maka wani baiti na tsakiya wanda ana tafiya a motan ne sai aka iso wani ƙauye. Ka gane? To wannan ƙauye, wannan baitin ni kaina a lokacin da na ƙirƙire shi, na rubuta shi, na taɗe ina dariyan abu. To fa. Ka gane? To bari ɗan ɗana ma baitin gaji. Baitin shi ne nake cewa, direban ne sai yake cewa, ‘yan uwana ni kan na ce ina zan kai ku. To ita ne nacin, gaga ne? Sai ta ce, direba mu tafiyar ta mu za mu je har nesa, don Allah da za ka iya ka kai mu har Sambisa. Sai direban ya ce, wacce Sambisar ‘yar uwa ki? Dai ban amsa. Ka san shi direban ai an sa masa shi ne a mota a matsayin mara lafiya. A gaggauce aka tashi aka tafi, ba wai an ce masa ga gari kaza za ka kai mu ba. An sa masa ne a matsayin dai wannan mara lafiya ne, don Allah a gagga hanzarta a kai. Ta ce a mijinta ne, ka gane? To shi ne ya yi direba kawai sai ya kama hanya na lafiya. To shi kan shi bai ma san ina za a je ba. To shi ne sai ya ce mata, wacce Sambisar ‘yar uwa ki? Dai ban amsa. Sai he na amsa masa, ka gane? Na ce, Sambisa dai inda ake zubar ruwa ba shuka. In ka za ka iya, ni ku bar ni wannan ƙauyen, ina da dangi, yau sai in je in gaggairo su.
daidai mun iso wannan kauyen kenan a wani kauye kenan kuka dakata sannan kuka dakata muke ba ana tafiya ana tafiya ne muka iso wannan kauyen eh Allah sai ik ka gani eh to in ko zaka iya ni ku barne wannan kauyen ina da dangi yau sai in je in gaggaido su kamar da suwaye da suwaye ɗan uwa na mana na gaibu bikukuwan da aka yi eh tun nan tun a baya ban bullo ba suna ta cewa wallahi sani ba ya da kirki to fa ga can gidan daga nan kore kore mai jan kwano kaga ma har na hangi tagiyar kawun mu ga can tabawa da sahura ma suna yin shanya da zaka dan rage tafiya ina ga da sun gamu to wannan baitin yafi jan hankali na yafi burge ni a cikin wannan wakan kuma insha Allah ina tsammanin shi ma zai matukar nishadantar da musu kallon to wannan baiti da kai ni ma kaina ya nishadantar da ni to ya yanayin yadda kake kallon idan aka ci gaba da tafiya za basira tana nan da za iya kaiwa na daya au na hudu na biyar na shida to alhamdulillah a halin yanzu dai a sandisa na hudu mun karkare ta ne mota ta tsaya shi ma direba ya firgita yayi wata ƙaryan tashi ya ce a waje kaza akwai inda motar nashi ta samu matsala ka gane ko an dai tsaya to ba mu sani ba za a kare daga nan wata kila motar za ta gyaru a yi gaba to ko kuma wani dalili zai za mu suna bin mu bashi gani ga sani nan gaba idan aka yi ta biyar zai zo yayi ƙarin haske dangane da yadda za a tsara ita wannan ta biyar din amma ba za mu san me zai faru a cikin ta biyar din ba sai lokaci yayi insha Allah masu kallon mu idan kuna bibiye da mu za mu nuna muku yadda Sani Liyaliya mawakin Sambisa yake gudanar da ayyukansa na hada wakar Sambisa ta 1 da ta 2 da ta 3 a Arewa Media Gallery zamu kawo muku yadda yake rubutawa da kuma yadda yake dauka da kuma yadda yake gudanar da aikin da kuma yadda yake recording din ita ainihin wannan wakar idan ku biyo mu za ku gani za kuma ku gamsu to Sani Liyaliya mawakin Sambisa duba ga yanayin yadda mutane da dama kan mai da hankalinsu a fagen waƙoƙin soyayya mai ji hankalinka ka gani cewa kafi ga kai ka kirkiri waka wacce za ta rika sa mutane nishadi ba wai iya soyayya zalla ba kamar yanda na bada labari a baya cewa yawanci mawaka yanzu an raja'a akan waƙoƙin soyayya da dai sauransu wani na zabi wannan line ne kawai domin ni ma na gamsar da masoya na wannan saurare na to shi yasa na kirkiro ba wai Sambisa kadai ai ita ce kadai nake da waƙoƙin barkwanci ba suna nan da dama kuma ina nan ina ta kara tunanin yanda zan bullo da wani abun wanda kuma zai gamsar ni son samu na ma ya gamsar fiye da yanda Sambisa ta gamsar da mutane to masu kallon mu za su zo su ji ka darrara musu wata waka ta barkwanci kuma wacce za ta rika sa su nishadi ko kuma idan sun waɗansu sun santa waɗansu kuma basu santa ba kamar wacce waka ne a cikin waƙoƙinka na barkwanci za ka darrarawa masu kallon mu to a yanzu dai ina da wata waka da nake rubuta ta wanda ban gama ta ba sunanta ila farin ango ila farin ango eh to fa shi ita wannan ango ne ita wannan ila farin ango eh to shi dai labarin ta shi ba dan boko bane kuma bai boko ba na'am ya sai sabon layi na MTN ne to sai ya ga text message ya shigo masa to kawai ka gane to sai ya hadu da wani yace masa da Allah duba masa ne shi kan menene aka turo masa ne sai ya duba ya ce masa eh gaskiya fa naga sun yi wani turanci amma an sa miliyan 10 na'am to daga nan labarin zai tashi sai ya zo gida sai matan sa tare shi ko yoyo ila farin ango sai ya ce mata na duk ku ciyo bashi to fa eh ko rera ma kadan kaje ya kamata kadan rera wa masu kallon mu domin su shikenan kanji wannan aka domin su yi azama da zabarin ita wannan ainihin waka ya dawo gida yana cikin nishadi ne to kasancewar matan shi sun saba ganin shi wata rana zo a turbune wata rana zo a tsakatsakiya rannan sai ya zo cikin confidence din shi na nishadi matuka sai suka tare shi o yo yo ila farin ango sai amsa musu mata na duk ciyo bashi ka gani a ila farin ango to yau kuma me aka samu ne to bai tsaya ma ba su amsa ba sai ce eh akuyan nan take a yanka ta ayi farfesan ta a yau din nan 50 zan fanshe ta to matan biyu ne to baya ga wannan ita ainihin waka ta ila farin ango sai kuma wacce ce wacce kai ta a fagen faro eh akwai waka da na kirkira na boka eh muna nuna ita kuma labarin ta ya kunshi ina irin yanda boka yake da tsanani ta bangaren san abun duniya idan ka zo kaman ya kwata ka san dai duk da dai ba mun san su amma dai haka dai halayen boka suke haka ba
to kai dan siyasa ka zo gun boka ne kai kace masa zaben ku ya kusa kana so ya maka duba a matsubbu dai kawai da ga gane irin da yanda dai wasu suke daga cikin masu ko ba ga to sai bokan yace masa farko dai baiti na farko wanda zan dana ma shine bokan ya ga kaf shi dan siyasan ya ga kafan bokan da ciwo sai yace masa to yau boka me ya faru ne yau kuma na ga kafa a kumure to kai boka sai kace masa wato akwai wani ogana a Senegal ya zo na mishi yan da barbaro wata kuka ce a Asia to kukar ta ɗebi shekaru to fa almurin je can ya tadda ni na ɗebo gumin karangaru shine na biyo ta Habasha na ɗebi kitsan tafin kafar baro garin sauri har na yi tintibe ka san tafiyar gajimare ce to yanzu nan ɗi na zogi yake shi yasa kaga ya tsana a kumbure wannan duk amsan ne ya bashi kafin nan a shiga labarin abin da ya kawo bokan da kuma so gobe da su ne wa ne wa boka wannan tambayan to shi ne boka ba su wannan bashi wannan amsan na'am ana faratu akwai gashiran salla wanda ke kan hanyar shi sai je san bisa dole in yi hiru na tuna da yaya na ne kai kai dare ba saurara ji nake kamar mun yi fashi Ne bani na face kamar ana hasko aluwanki ai ni da shi muje zancan mu ka duba nan har nayi shawara bana fasa na so in sa yan sanda su kai ki bayan kanta wai ya kake ta zura gudu ba ni ya tsayawa sallah kila bana ra'ayin irin abincin naku in dole ne kuma sai in ga mai sakanin cishi kana ta kamshi an goji kin kariya nuna direba ni ba a motar ka ko kana da bana ka bana in buge bakin ta jayira irin na ni dai ina addu'a rabbana a wannan hanya mu ba take mu huda wallahi da mu huda